ya inganta zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka rantsi cewa annabi ya faɗa ba. To wannan ta sa shi mai maganar yake ganin ko dai ban fahimce shi ba ko kuma akwai wasu hujjoji da zai iya faɗa min wanda ban san su ba, saboda ka yayi magana akai dan ya ƙara fito da hujjojinsa. To alal haƙiƙa tunda naga maganarsa, tun lokacin da naga maganarsa ai ta dade, galibi ba na son yi magana akan abu in ba munasaba ce ta zo ba. Wannan ma maganar da nake yi yanzu ganin hadarin matsalar shi yasa nake magana akan ta. Duk matsalar da ta shafi maganganun manzon Allah, hadisansa, a bada wata kofa da wasu za su rika shakar iska suna karyata hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wata ka'ida ta banza, to dole ne a tsaya yi magana akan ta. Ba dan haka ba abinda zai sa in dauki wani lokaci ina magana akan wannan. An sani dabi'a ta wajen karatu kawai muke. To amma idan abu ya zo wanda yake da muhimmancin sai an yi tsokaci akai ba laifi, musamman ma idan ya zanto zai bar baya da kura. Wannan ba kura zai bar baya da ita ba, gobara zai bar baya da ita. Saboda abinda zai taba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo wa mutane tantama akan maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu shakka ba abu ne kankani ba. Tun lokacin da yayi maganar, na san wannan maganar da yayi ta kwanan nan ita ce ta sashe waccan maganar cewa nusus ana raba su zuwa ga mutawatir da ahad da kuma alqati da azanni. Wannan karatu ne wanda duk wani wanda yake kamar yadda shi ma ya faɗa ƙaramin ɗalibin ilimi da ya san wannan. Na tabbata kuma baya shakkar cewa zai sani cikin ɗaliban ilimin, saboda haka ni ma na san wannan. Mun karanta shi, mun karantar da shi, na fi sama da shekara 20 ina karantar da wannan abin da yake faɗa. Ɗalibai na da nake karantarwa duk sun sani, saboda haka ba sabon ilimi ba ne. Kuma na tabbata dukkan wani wanda yake karatu na addinin musulunci idan sai ya buɗe, duk maganganun da ya ba wani sabo a ciki, illa iyaka dai wasu jahilai ko wasu batattu ko wasu kidimammu can su dinga zanin kamar an zo da wani sabon ilimi. Amma maganar raba nusus, musamman abin da ya shafi al-akhbar zuwa ga al-mutawatir da al-ahad, wannan wani abu ne wanda an ma kutso da shi cikin ilimin hadisi da tun muna aji daya a karatu aka yi wannan karatun. Saboda haka an kutsa shi, an sa shi cikin ilimin hadisi, duk da baya ciki kamar yadda Ibn Salah ya yi ishara, ko shi kansa al-Khatib al-Baghdadi wanda shi ne farkon wanda ya fara saka mabahis na tawatur a cikin ulumul hadith. Maganarsa tana nuna cewa baya daga cikin abinda malaman hadisi suka ɗauka da muhimmanci har suka shigar da shi cikin babin ilimin mukansu. Da haka Ibn Salah da ya kawo sai da ya sarraha wannan a cikin littafinsa ma'rifatu anwa' ilmi al-hadith, wanda aka fi sani da muqaddimat Ibn Salah. Saboda haka abu ne wanda yake ma'ruf, sananne. Sai dai abin da ya kamata ‘yan uwa musulmi su sani shine wannan kashe-kashen abu a ce ya tabbata amma ya yufidu zanna ko yufidu yaqin, wato ka tantance abu tsakanin wanda yake bada fa'ida na zan da wanda yake bada fa'ida na yaqini. Wannan saboda mutawatiri ne, an harwaito shi ta hanyar ganganko, wato jama'a an jama'a har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ɗaiɗaiku ne suka ruwaito, mutum ɗaya ko biyu ko uku ko hudu, ba su kai adadin da za a kira abin tawatir ba. Don haka wannan shine yufidul, wanda yana fi ifadatul ilm, wanda yana ifadatul dhann. Wannan wani abu ne wanda a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san wannan rabe-raben ba. Haka nan lokacin khilafar rashida, al-khulafa'ur rashidun, ba a san wannan ba. Lokacin sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in, har ma lokacin a'immatul huda ba su san wannan kashe-kashen ba na karkasa nusus, a ce wannan
yana nuna tabbas, wannan kuma akwai zato. Asalin waɗanda suka shigo da shi sun shigo da shi ne da wata manufa, kuma manufar ba mai kyau ba, manufar da za ta ja a yi watsi da kaso mafi yawa na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama ake aiki da su, ko dai a babin aƙida ko kuma ma har a babin shari'a din, kuma a bama wasu ƙofar da za su yi inkarin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, ko dai al-inkarul kulli ko al-inkarul juz'i. to kuma wannan kashe-kashen ya haifar da haka din. Kusan duk waɗanda suka rika sukan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama suna kwasar hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama sai yawa suna watsar da su, sun rike wannan kashe-kashen, kasa abin gida biyu sun rike shi. za mu ga mu'tazila ko umuman aljahmiya cikin su mu'tazila da al-ash'ira da al-maturidiyya duk sun rike wannan wajen watsi da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam al-ahad a babin aqida, saboda sun ce al-ahad la tufidu illa adh-dhann, la tufidu al-yaqin. saboda haka shi ita kuma aqida wani abu ne da ake son tabbaci, amma idan akwai ihtimal, akwai yiwuwar a iya cewa abin da ba gaskiya bane, to bai kamata a sashi a babin aqida ba. kawo wannan ka'ida ta ba su dama suka zubar da dukkan nusus da suka zo a babin aqida, idan dai har a cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suke. kai ba ma iya nan ba, hatta shi kansa alqur'anin da yake maganar cewa thubutan qat'iyyan, ya tabbata ne ta hanyar alqat', wato hatta shi alqur'anin masu wannan ka'idar basu bashi ba, tunda suna da abinda ake kira da qat'iyyus thubut da kuma qat'iyyud dilala. akwai alqat'iyyatu fi thubut, akwai kuma alqat'iyyatu fi dilala. ya zamana abun haka ya tabbata, babu wani ihtimal kowane iri babu, laysa fi ihtimal kowane iri babu wani abin da zaka iya cewa akwai yiwuwar wani yayi kuskure, sannan kuma ya zamana ma'anar da yake nunawa ita ma babu wani ihtimali a ciki. to ta wannan babin ne sai yasa alqur'ani shi kansa sai suka ce alqur'ani nususul kitabi was sunna suka hada su gaba daya, suka ce dalilun ne lafzi, dilala ce lafziya, saboda haka dilala lafziya ko ba za ta zama qat'iyatus thubut ba har sai ta wuce wasu wato abin nan wasu shamakai da suka sanya guda 10, wanda Abubakar Ar-Razi Ibn al-Khatib ya ambace su a cikin littafinsa mai suna muhassalu afkaril mutaqaddimin wal mutaakhirin. a ciki ya faɗi wasu abubuwa guda 10 wanda gina su yake kiran su kanunut ta'wil, cewa sai lafazin alqur'ani ya cika waɗannan ka'idojin sannan zai zama hujja, qat'iyya. daga ciki ya zama na in dai lafazi ne da aka ruwaito, sai ya zama an samu ismatul ruwat, sai an samu sihhatul i'rab wat tasrif, sai an samu abin da ya shafi adam wujud al-ishtirak wal majaz wan naql wan nasakh wat taqdim wat ta'khir wal idmar wa adam al-mu'arid al-aqli. duk waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda bayanin su yana dan wahala a iya ganewa da sauki, amma duk mai karatu ya san cewa waɗannan abubuwa da aka saka wani wegi ne aka sa wa shi alqur'ani dan a ce shi kansa alqur'ani ba zai iya tabbatar da aqida ba sai idan ya zo da wata ma'ana guda ɗaya wacce ba za ta iya ɗaukar ta biyu ba. saboda haka shi kansa alqur'anin duk da sun tabbatar da cewa qat'iyyus thubut ne, amma suna shakkar ayoyi da dama su ce qat'iyyud dilala ne, dan abai da mutane zuwa ga tunani na hankali kadai, ya zama da tunanin hankali kawai za a tabbatar da sifofin Allah. abinda duk ya saba wa hankalin mai tunanin, to ba zai zama sifa ta ubangiji subhanahu wataala ba. saboda haka suka yi watsi da sifofin Allah da dama, cewa sun tabbata ne da nusus waɗanda suke
ko da sun kasance qat'iyyud dilala ne qat'iyyus thubut ne ba zama qat'iyyud dilala ba. Kaga ashe shi wannan makamin an yi amfani da shi hatta wajen ture ayoyi da dama na alkur'ani, ba wai hadisai kadai ba, don kada mutane su zaci cewa kawai a iya hadisai barnar abin take. Hatta a cikin alkur'ani, nassoshin alkur'ani da dama sun yi tawilin su, ba su iya tabbatar da zahirin abin da suke nunawa ba. Wannan idan mutum ya duba littafin as-sawa'iqul mursala na ibn al-qayyim, ya kira wannan da suna at-tagut. Naji shine ma farko ya fara kawowa tagutul awwal, ya kira wannan kaidar tasu da sunan tagutu saboda amfani da ake yi da ita wajen a rushe maganganun Allah da manzansa. Saboda haka lokacin da nake magana ta ba wai ban san da wannan ba, sai dai shi wannan abin da shi yanzu yake faɗa ni shine bai yarda da shi ba. Saboda haka kaga ya zama abin da ake cewa al-ihtijaj bi mahallin niza al-musadara ala al-matlub. Ka zo kana ma mutum hujja da abin da shi yana wannan abin yake suka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika manzanninsa ɗaiɗaiku zuwa ga mutane daban-daban su kirawo su zuwa ga musulunci, ba tare da ya duba cewa mutum ɗaya ba zai iya tabbatar da magana ba saboda akwai ware kuskure. Annabi ya aika Mu'adh ibn Jabal, ya aika Ali ibn Abi Talib, ya aika Abu Musa al-Ash'ari, ya aika mutane da dama wanda suka fita suka yi da'awa zuwa ga musulunci. Hadisin Mu'adh ibn Jabal mashhur yana cikin sahihaini da Annabi sallallahu alaihi wasallam tura shi zuwa Yaman, yace falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Shahadatu an la ilaha illa Allah ita ce kololuwar akida. Mutum ɗaya ne Annabi ya ce ka je farkon abin da zaka gaya musu shine maganar tauhidi. A wani lafazin falyuwahhidullah, ka gaya musu su kadaita Allah. To kaga abin da ya shafi tauhidi da abin da ya shafi tabbatar da arkan na musulunci gaba ɗaya, wanda duk suna cikin babin da ba za su tabbata ba sai da abin da yake qat'i ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi shayin ya aika mutum ɗaya ba. Haka nan ya aika manzanninsa da wasiƙu zuwa ga sarakunan manya-manyan sarakuna na ƙasashe a lokacinsa, zuwa ga su abin nan al-Muqawqis, zuwa ga Herakl azimur Rum, zuwa ga Najashi na Habasha, zuwa ga mutane da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika. Mutane ɗaya ya ringa aikawa, ba wanda yayi da awar cewa hujja ba za ta tsaya masa da mutum ɗaya ba, cewa sai an samu gangan ko sai an samu tari, sai an samu jama'a sannan hujja za ta tsaya. Haka nan a lokacin sahabbai sun fita sun yi da'awa ɗaiɗaikunsu. A lokacin sayyidina Umar ya ta aika sahabbai zuwa ƙasashe daban-daban, ya tura wasu Sham, ya tura wasu Iraq, su je su isar da musulunci, su karantar da addini. Babu wanda ya taɓa cewa da'awarsu a matsayinsu na mutane ɗaiɗaiku ba za ta zama hujja ba, ko kuma a'a wani zai iya ƙaryatawa, ko wani ba zai iya rantsewa cewa abinda suke faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya aiko su da shi ba. Saboda haka wanda zai karanta sirar Annabi da sirar khulafa'ur rashidin da sirar sahabban Annabi umuman, zai ga cewa wannan ka'idar babu ita. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya gaya ma wani hadisi baya tantama akan abin da yake gaya masa, dan ya san cewa ba sa yi wa juna ƙarya. Haka Al-Bara ibn Azib yake faɗa, haka Abu Sa'id al-Khudri da Anas ibn Malik, ce ma kullu ma haddathnakum an rasulillahi sami'nahu min, ba'dahu sami'nahu wa ba'dahu lam nasma' walakin yuhaddithu ba'duna ba'dan wa la yakdhibu ba'duna ba'dan. Ba duka abin da muke gaya muku cewa annabi ya faɗa daga gurinsa muka ji kai tsaye ba, sai dai sashinmu yana ba mu labarin abin da annabi ya ji annabi ya faɗa. To da mun ji mu ma sai mu ɗauka mu isar, don mun san cewa sashinmu ba ya yi wa sashi ƙarya, ba ma yi wa junanmu ƙarya. Ashe kaga abin da ake bukata shine a samu adalatul ruwat, wanda za su ruwaito magana su zama adalai ne, su zama masu gaskiya ne, masu amana ne. Ba ma shakka akan gaskiyar ɗaiɗaikun sahabbai ko jama'a su gaba ɗaya.
ba ma shakka cewa Abu Huraira abinda yake rawaito mana daga annabi gaskiya yake rawaitowa ba ma shakkar abinda Aisha radiyallahu anha ta rawaito daga annabi gaskiya take faɗa ba ma shakkar Ibn Umar ba ma shakkar Abu Sa'id al-Khudri ba ma shakkar Jabir ibn Abdullah cewa ba za su yi wa annabi ƙarya da gangan ba ballantana kuma Abubakar da Umar da Usman da Ali ba ɗaya da muke shakka to haka nan duka wanda ya karanta tarihin ilimi na hadisi yadda ake ruwaito hadisi ya san akwai waɗanda a tarihinsu ba za ka taɓa tuhumar su da ƙarya ba ma tuhumar Malik ibn Anas da ƙarya ba ma tuhumar Shu'ba ibn al-Hajjaj ba ma tuhumar Yahya ibn Sa'id al-Qattan ba ma tuhumar Abdurrahman ibn Mahdi ba ma tuhumar Sufyan ibn Uyayna ba ma tuhumar Abu Zur'atul Razi ko Abu Hatim ko al-Imam al-Bukhari ko Tirmidhi ko Ibn Majah da sauran waɗannan a'imma ba ma tuhumar cewa za su yi wa annabi ƙarya da gangan ba wanda muke tuhuma mun san ba za su yi wa annabi ƙarya da gangan ba suna sani to kuma abinda muke cewa shine dukan wani abu da aka ruwaito shi da salsala sahihiya ingantacciya waɗannan mutanen suka ruwaito babu wata illa da aka samu ta cewa an gane wani yayi kuskure kaza ba a samu wannan ba kawai haka kawai wai mutum ya ce ai ba zai yadda cewa annabi ya faɗa ba ko ba zai rantse cewa annabi ya faɗa ba dan me ba za ka rantse ba ni zan rantse maka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa na tabbata kuma anan za ku rantse cewa annabi ya faɗi wannan duk da cewa khabar ne garib hadisi ne da hanyar sa guda ce Umar ibn al-Khattab shi ya ruwaito shi Alqama ibn Waqqas ya ruwaito shi daga Umar Muhammad ibn Ibrahim at-Talbi shi ruwaice shi daga Alqama Yahya ibn Sa'id al-Ansari shi ruwaito shi daga Ibrahim daga nan ne kuma ya shiga yaduwa amma wannan silsila ita kadai ce duk wata silsila da ba wanda bata inganta ba amma za mu rantse maka da Allah cewa annabi ya faɗa ko ba za mu yi kafara ba saboda haka cewa wai alqur'ani ne kadai za a rantse annabi ya faɗa wannan magana ce da ba wanda ya taba takaita wannan akan alqur'ani littafin a cikin littafin